أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوكما شاهد قوتنا ربيع الأولى هجران النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبو ديا تتريه دا أربعين دا شدا وان دا يدي دي دا شابك قوتا ترى شكرا تدبو بيود أشرين دا هدو ميلادية تا النبي إيسى عليه السلام Allah ubangiji yayi mana jagoranci anan duniya da lahira. Allah ya sa alqur'ani ya cece mu anan duniya ya cece mu a lahira. Tafsirin qur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratul baqara aya ta 256 kamar yadda malam Musa san zai karanta mana menene Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها نعم والله سميع عليم توقفون مجيكبا دا كراتو اكوي بيانان دا نكيو سوني قدا اكو بياني نفركو ina ga kaman na samu lamban girmamawa ne daga wani bawan Allah mai meye sunan shi mai abun comment ne ko community ko kaman a cikin waya irin na abin din nan to ya bani lamban girma sosai ya kamata a fade ta yauwa bayani na biyu akwai abin din mai duhuri ba musu addu'a ba insha Allah yau za mu musu wanda ruwa ya ci su sannan bayani na uku akwai mahaifiyar su Malam Hassan su Suleimanu nan matar Alai Shaibu Marigayi ita ma Allah ya mata rasuwa muna roƙo zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala Allah ubangiji ya gafarta mata abunda ta bari na zuriya ya Allah ubangiji ya musu albarka mu da muke yawo a duniya Allah ya bar mu to Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe Allah ya ba mu kyakkyawan tashi Allah ya ba mu kyakkyawar makoma Allah ya sa aljanna ita ce makoman mu Allah kuma ya zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya Allah kuma ya samu gama lafiya to wanda nace ya bani lamban girma Dardau ake kiransa mamman amma rubuta DTM ko dutsen ma yake nufi ko dai ban sani ba amma da ya rubuta DTM Dardau Mamman DTM to abinda ya faɗa a komin ya turo mini ya ce gaskiya wannan malamin ba ɗan ƙalaƙato ba ne kun ji girman da ya bani wanda kuma dole in gode wa Allah in bayyana farin ciki da abinda ya faɗa min ɗin nan don kun ji abinda Dardau Mamman DTM ya ce wannan malamin ba ɗan ƙalaƙato ba ne Dardau ina godiya kuma yanzu daga yanzu duk wanda ya ce min ya sake ce min ƙalaƙato a'a na ji Allah ya isa zamu shari'a da shi a gaban Allah daga yanzu wanda ya ƙara ce min mai tafi ne na ja Allah ya isa na ajiye wajen Allah ran kiyama za mu shari'a da shi a gaban Allah Dardau ya wanke ni daga wannan abun duka don dama ni ba shi bane saboda ƙala ƙato kafirci ne mai tafi ne kafirci ba ma ƙala ƙato da mai tafi ne ba dukkan ƙungiyar duniya in dai ba musulunci ba to mushrikanci ne kuma ba ni na faɗa ba
yace abinda muke so ku zama ku mutanen annabi sallallahu alaihi wa sallama aru suratul rum kadaduwa yace munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salata yace wala takunu minal mushrikeen abinda ake so da ku inji Allah mutane yace ku mutanen annabi Muhammad ku zama su maida al'amari zuwa ga Allah wato ku ba za ku yi wata harka ta addini ba sai fa abin da Allah ya ce kuma wattaquhu ko ku kiyaye dokokinsa wa aqimus salata kuma ku tsaye da sallolin nan da aka farlanta mana sallah guda biyar yace wala takunu to ga hanin da ya mana duk musulmi in musulmi ne zai hanu da wannan yace wala takunu kar ku yadda ku kasance minal mushriki daga cikin mushrike an san mushriki ko mai hada Allah da wani shine ma'anar mushrikanci ko ka sassako itace kai gunki ka zo kana bauta mushriki ne ko ba mushriki ba ko ka kane wani mutum ba Allah ba kana bauta masa mutum mushriki ne ko ba mushriki ba to wannan mushrikin sai Allah ya yi fakin din su din da masaninnu ne don da hankalinka ba za ka sassako ice ka masa ido in dai kai mai hankali ne ka zo ka kwanta a gaban sa ba zai taimake ka ba bayan daga dadin ma kai ka kawo shi akwai haukan da ya wuce wannan ko ka samu mutum dan uwanka ne ba Allah ba kace zaka ba akwai haukan da yafi wannan to Allah ya ce ku ajiye wannan mushrikai guda biyu sanannu ne yara ma sun san su sai ya kawo min wanda ake kiranta min din bayaniya a lugar larabci idan kaga Allah ya kawo ta to kai ka huta bayani shi Allah yake so ya bayani da kansa sai ya ce minal ladina farraqu dinahum sune wanda suka rarraba addinin su wa kanu shi'an suka kasance kungiya kungiya malam Allah yayi gaskiya yace kullu hizbin kowace kungiya bi maladaihim farihun suna gadara da kungiyar su ne in waccar bata cikin su su kafirai ne in waccan bata cikin su su kafirai ne malam ku dubi yanda kungiyoyi suka yi kace kace a duniya musulunci ko sai zama shi daya tal Allah yayi gaskiya al-islamu al-islamu kawai to don haka kaga ya bani tambari mai kyau kuwa ina godiya dardaku kuma to ga hujjar fa da bayar don ya dai yabe ni da haka amma bai fadi hujjar ba sai ya ce don yana da ilimin fiqihu wannan daga cikin hujjojin da yayi da ni ba dan alaqato bane don yana da ilimin fiqihu idan ba haka ba yana nunawa a dalibansa taqiyya idan ga ba haka ba yana nunawa dalibansa taqiyya zan ba gaya muku maganar taqiyya Dardau yace ku saurare shi da kyau to nagode Dardau wannan ma kiran ana son sa a rika sauraro na da kyau Dardau kun san ma'anar taqiyya eh ba ku san ma'anar taqiyya ba wa san ma'anar taqiyya anan menene boye abu a zuciya shikenan fasaran kenan wato ni innan na karanta fiqihu amma dalibai na sai na koye musu cewa ni ban karanta fiqihu ba amma me dalilin da nayi wannan taqiyya za ku gano daliban ka ne ba ka son ka faɗa musu wani abu don su gudu to sai ka koye aga yanzu in na koye muku na yi fiqihu kun yadda ban yi fiqihu ba sai ku yadda da ni a abun da ya Dardau yake nufi kenan wato a nufinsa idan na fito na ce a ni na karanta fiqihu za su ce a wannan ba malamin qur'ani ba ne sai ku yi ni sai ku waje malam haka ne ko ba haka ba akwai hikima wajen Dardau akwai wajen hikima wajen Dardau to sami'tu ma qulta ya Dardau wal ana uridu an tastami'a ila ma aqulu ana yanzu kai kuwa sai ka ji me zan ce nace Dardau walan kuma ujadil ahadan qattu ala annani qara'tul qur'ana wa hafiztuhu amma qadara aqati
ban taba jayayya da wani ayyali ba shakka na karanta alqur'ani kuma na haddace shi amman gurgurdun iyawana ga alarmomi na a gabana abinda na samu kadan ne walam ujadi walam walan kuma ujadil walam ukhfi ala ahadin ala annani qara'tu alqur'ana wa hafiztuhu qadra taqati wa uhawilu al'ana an afhama ma'anihi ya darda ma yanzu ina kokarin fahimci ma'anonin sa kai a abudallahi bihi don in bauta wa Allah da shi li anna bihi yu'budullah saboda da shi kadai ne ake bauta wa Allah wa huwa dasturu don shi ne constitution din sa darda wa lam ujadil wa lan ala ahadin aidan ala annani qara'tu kutubal ahadith wal fiqh wa lam ujadil ahadan qattu ala annani qara'tu lughatal arabiyya shuwa amma kadar amma dar kadan kai afhama ma'anil qur'an don in fahimci ma'anan alqur'ani wa biha yufhamul qur'an domin da lugal larabci ake fahimtan alqur'ani li anna alqur'ana arabiyya qur'anan arabiyan ghayra dhi iwajin qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun wa kadhalika anzalallahu hukuman ka ayoyin da suna da yawa cikin qur'ani inji Allah tabaaraka wa ta'ala don haka na taba don ashe kenan wajibi ne kowane musulmi da musulma ya samu koda dan kadan li anna hadhihi al-lugha hiya lughatul qur'an don ita ce lughan alqur'ani wa lam ujadil aidan ban taba jayayya da wani ba akan cewa na karanta littafin fiqh ko littafin hadisi ba na taba koye muku cewa ban karanta su ba na karanta su kai na karanta su na karanta su ko kullum kuma yanzu wayannan littafin da na karanta suna mahallin alimtu sharra la lisharri walakin litawakki na iya sharri na karanta shi kuma na kore amma ba don na yi wa wani sharri ba don in kare kaina ya darda baka ga malamin hadisin in sun zo sai mu ajiye qur'ani hadisin muke dauka mu doke su da shi ba mu kada su baka ga malamin fiqh in sun zo mana sai mu ajiye qur'ani mu dauko fiqhun da shi za mu buge su mu kada su ba kuma su saki dole dole in baka shi yasa ka karanta komai zai maka magani ka karanta larabci ka karanta turanci ka karanta faransanci ka karanta duk yare da duniya in dai zaka iya shi yanzu wannan yare da muke wazi da shi akai ni kasan ibo a ce nayi wa zai saurare ni to akai ka amurka kai wannan hausar ashe kenan karatu yana da amfani ko ne nahiya yan uwa musulmi haka nan kuma karatun zamani da karanta ilimin gona ilimin likita ka je a kai dai ka hada ka wannan in ba karatu ba zai yi ba ai uwa mu taba jayayya ba darda akan cewa mun karanta fiqh mun karanta su amma abinda ake bautan Allah wanda za a je a tashe ka kiyama a tambaye ka alqur'ani ne duk duniya babu littafin da za a tafi da shi lahira sai alqur'ani saboda mai qur'anin yana can yana jira duk sauran littafai in ka tafi da su ba mai su a can darda udran ya darda kuma kamin afwa ya darda uridu an ulqi yadda'a ala tarihi hadha al-ism ina son dan tabo tarihin wannan suna don kila ko ka san dalilin da aka ce ma darda ko dai baka sani ba to shi ma ya kamata a san shi ko li akada annani qara'atu kutubat tarihi nan ma sai ka tabbatar na taba karatun tarihi amma kadan darda to yanzu mu je sunan darda mu ji miya ya asalin sunan darda kuma waye darda man huwa darda wa man huwa abu darda'i daga abu darda'i sunan ya faro abu darda'i shi Abu Darda'i sahabi ne jaliyun ko mai daraja babba shi sahabin
kuma yana daga cikin wanda suka haddace alqur'ani tari ba ma qur'ani nake ce tarihi duk in faɗa masa na karanta tarihi ma ba ma hadisi da abinan kawai ba wato yana daga cikin wanda ya haddace qur'ani yana daga cikin sakatarorin annabi muhammadu a tarihance guda biyar waɗanda suke tarawa annabi wahayi sai mahaddaci yake wannan aikin kaji tarihinsa shi qur'ani da wannan hanya annabi ya so shi ya zama mahiri ne alqur'ani kuma annabi ya daraja shi ba akan fiqhu ba ba akan hadisi ba akan qur'ani ne ya daga cikin sakatarorin rubutun ayoyin qur'ani in an yi annabi wahayi sallallahu alaihi wa sallama wannan shine Abu Darda'i kuma ya musulunta bayan an gama yakin Badar kuma shine karshen musulunta a cikin mutanen Ansar mutanen Madina wannan ana kiransa Abu Darda'i to man huwa Darda wa ma adraka ma Darda to yanzu muna neman Darda mai wannan sunan da ya turo min wasiƙan nan kuma wane ne Darda Ad-Darda ismu Ad-Darda wato ismu unta Darda sunan mace ce ismu unta laysa bi ismi rajulin ba sunan namiji bane amma Abu Darda'i laqabuhu Umayru wa ismuhu Mukir ibn Qais ibn Zaid ibn Umayyah ibn Malik al-Khazari al-Khazraji al-Ansari wa qad aslama ba'da Badr sunan sa kenan ana kiransa Uwaymur wato bi tafgiri kenan amma sunansa an laqaba masa kuma mubukiru mubukirun nan shi al'adan shi Abu Darda'i kullun da sassafe yake farkawa tashi bai tashi bai barci da safe sai aka sa masa suna mai farkawa da safe to Darda'u kuma yassa ce sai aka kira shi Abu Darda'i to Darda'u in a matsayinka kai namiji ne ka rubuto mini to gaskiya sunan mace ce in kana da mata kai kokari in ta haihu kai sai a samu Abu Darda yar ta zama Darda sai a kira ka Abu Darda shi ne sunan yake amma in kuma Darda mace ce ta turo min ta sunan ta ya dace don sunan mace ce yar gidan Abu Darda wannan shi ne sunan Darda kenan wato an baji da in shi a namiji ne aka sa masa ba tare da an sani ba to yayi kokari ya haifi ya sa mata Darda sai a maida shi Abu Darda wannan shine asalin sunan kenan to sai aka masa laqabi da wannan sunan yattasa kaman sunan ka Umar kana da ɗa Maryam mataka sai ta ce haba baban Maryam wannan suna kunya kenan ake kiransa yana da dadi ko bai da dadi maimakon ta kira ka Umar ga dangaro eh sai ta ce haba baban Maryam wannan suna ana son sa shi ake kiransa al-kunya baban wane mataka ka rika kiranta da sunan wani danka an gane al-kunya to sai aka masa kunya da wannan yattasa sai ake kiransa baban Darda don haka kunya aka masa wa ismuhu hatta la yakadu yu'rafu illa biha har ya zamana in ka ce masa mubkiru ba za a gane shi in ka ce Uwaymur ba a gane shi in ka ce masa wani suna ba a gane shi ba sai dole an hada da an ce baban Darda ake gane shi a birnin Madina saboda laqabi da aka masa da yassan nan na alkuniyan nan to don haka ashe kenan wannan shine sunansa kaɗan daga ciki wanda ya rubuta min wannan wasiƙa Darda din kenan to don haka kunjiyan da Darda da ya turo mini yayi in ba idan ya turo min bai na ruwa na da Darda amma din da ya turo mini kuma sai na gane a cikin bayanin nasa kamar dai in ba dai ni Fulani ne ba wato zammu wa madahum wa zatu shaykh wahidatun kamar akwai yabo kuma akwai zagi a ciki in dai abinda na fahimta ba ni Fulani ne ban gane a Hausa su kamar akwai yabo kuma akwai dan zagi
haka ne ko kanawa kuna haka ne dai to shikenan eh to darda uda barka lafiya dan haka in kana so ka ci wannan suna a kira ka Abu Darda'i in kai namiji ne ka samu ya ka sa mata Darda'u ka zama Abu Darda'i amma Darda'u da yayi wannan suna ka ji Qur'ani ne ya fudda shi Qur'ani ya haddace a gaban manzon Allah mahaddaci ne yana daga cikin sakat a tarihi nake faɗa muku yana daga cikin wanda in wahayi yazo annabi Muhammadu su yake tarawa su sabitu su waye don haka kai ma ina maka wasiya ka rike Qur'ani yanda Abu Darda ya rike Qur'ani har ya zama babban mutum a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin babu hadisi fiki hukan ma ko kakansa ba a haifa ba Qur'ani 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 to don haka wannan shine kadan daga cikin bayanin tsakanina da Darda dan uwa musulmi kuma shi Abu Darda'i wato har Ma'awiya dan gidan Abu Sufyanu ya nada shi alƙalin birnin Damascus kasan Syria kuma ya mutu hijira tana 32 bayan hijira ya resu a garin Askandariya na jahar wata jaha a cikin birnin Misr yanzu to anan ya resu kafin kashe sayyidina Uthman da shekara daya shi kuma ya rasu to wannan shine dan kadan mulakhasi na tarihin Darda dan uwa musulmi to sai mas'alan a tambayar kajiran nan da aka mini kun san na amin tambayar kaji an ce ana gyara jini ana kiwon kaji to in an yi kiwon kaji da jini da ake busarwa a hada da abincin kaji shin za a iya cin wannan kaji sai na bada fatawan menene za a iya ci muna ma ci ko wannan din ba wanda baya cin kaza anan sai dai mai samu malam gali to kaza kaji dabbobi ne to abin da ya sa saboda wasu sun sake bugomin waya sun ji wannan labarin to shawaran da zan bayar idan ba a son kaji su ci jini ya fi shafan mutanen ƙauye idan za a yi lanya a tabbata an daure kaji kowa ya daure kajin gidansa ƙanana da manya in dai lanya ta zo malam ai jini ne ta ko ina ko su wake shan jinin nan to kowa ya daure in za a yi lanya sai a daure kaji in jini ya kare babu sai a saka a kashin sai su gurgura ai kashi ne a jini eh kashi akwai a cikin abincin kashi ai kashi kuma ai daban kashi ai ko kai kana tauna shi yanzu ana maganan hurrimat alaikum maitatu wad dam bar maganan kashi kar gurewa mana makaranta ana maganan hurrimat alaikum maitatu wad dam don asalin wanda ya tambayan nan ya kawo min wannan aya an haranta jini to sai yace jinin da kaji ake gyarawa irin na mahauta wanda yake daskarewa a gyara a sa abincin kaji to za a iya cin kajin ko ka cin kajin haramu ne da ce za a ci to don haka idan ka za ta ci jini me hukuncin ta a ta yi haramun mana ko to dabba ina ruwan ka da dabba kai ko da tijo eh an ka za ba abun da ba ta ko kai ka fadi za ta ci a ga ga ba ka ci ko kai ka fadi ka za ba ta barka ba in dai kai mushi da kashi da menene so don haka addinin musulunci bai takura mutane irin wannan kai dai dan adam ne ko to an dora ma haramu mi Allah ya ce maka karkaci jini daman maskuhan an yanka jini jini ya kwarara to karka ya daka ci Allah ya ce haramu ne da shi da naman alade to daga baya kuma sai ka nemi sai ka kago wani abu kuma ka takura ba gabar ba yamma dan kwa musulmi dabba kan ta je ta ci duk abun da za ta ciwo in makocinta in makocin mai gidanta ya shanye gari ta ciwo shi ya sake ita abun da halal ne ba haramu ba akwai kuna da za a hukunta ta ci garin wani mai hiya ya tara kawai dabba kuma in kana kiwo in ka je gonan wani ba taka ba ka sake ka gani
kuma ka kula in an kama su an ka dabbobin ka ne suka ce ba dabban da ake dorawa harami sun ci banza kai za a dorawa ce to sai ka biya kaza sai a sake ce gobe ma ka sake barin su saboda alƙali ya san in ka sake barin su gobe ma haba nasu si to don me za ka wahala kanka don haka addinin musulunci bai safura ka daga inda za ta huta kaji ka su je su ci komi kaifa ka zo kai bismillahi ka yanka abunda dai in baka yi bismillah bane karkaci karkaci amma in kai bismillahi ka yanka kaza ka ci in kuma an samu wanda ya daina daga yau in ya samu ya rika kawo min ni zan rika ci a to kan biya ne ai Allah ya mana jagora to sai magana mai duguri wannan bayin Allah da suka rasa gidaje da rayuka Allah ubangiji muna roƙon Allah Allah ya gafarta musu amin Allah ya sa aljanna makoman su musulmi masu imani muna jaje ga dukkan mutanen Borno da mutanen Najeriya da dukkan musulmin duniya ya shafe su muna jaje ga musulmin su da waɗanda ba musulmin su muna tausaya musu waɗanda suka yi asara Allah ya maida musu Allah kuma ya kade wannan bala'i muna matausaya musu Allah ubangiji ya kawo musu mafita to kaga irin aikin da ake so a yi a ce da wannan abu ya faru kawai kasar mu kawai kafin a ce ma an kifta ido ba sun gama komi biliyan nawa zai yi an gama an musu komi ko sabon gari ne yanzu da an kafa musu tantuna na gwamnati da yanzu an gama abincin da za su ci trailer nawa take amma yanzu na can wasu yunwa na kare sa su sanyi na kare sa su ga cututtuka wasu suna kare da su har yanzu shi da Allah ku duba ku gani wannan abubuwa to kuma bayan mun tausaya musu sai mu gane cewa kuma wa'azi ne Allah ya mana wa'azi ne Allah ya mana yanzu lokacin da wannan ruwan dam da Allah zai bude ya taho da shi duk cikin Maiduguri ba wanda yake da labari kai sarkin ruwan jihar ma ba bai sani ba ko ya sani nan da awa biyu masu zuwa ruwa zai zo ba wanda yake da labari to a ciki kuma akwai wa'azi don a gane cewa Allah in ya tashi abu kun fa yakunu ne yanzu ana ce Allah ya yi amfani da ruwan damɗin waye damɗin me yayi waya san sunan damɗin lolo ne ko mine ne law ko damɗin law ba shi ake ce Allah da ruwan ya yi amfani ba lokaci kaɗan ya mulke mai duguri gaba ɗaya garin Borno kalan gidaje sun shige sun nutse ruwa lokaci ɗaya haka ne ko ba haka ba lokacin da Fir'auna ya saba wa Allah ya saba wa annabi Musa da Allah ya tashi hallaka shi da ruwan mi yayi amfani da ruwan mi ko ba ku san ruwan ba ruwan teku to da dan din lauɗin nan da tekun da Allah ya hallaka Fir'auna ai ruwa ne a tare mun yi da shi Allah ya ɗebo ya amfani da shi mutanen annabi Nuhu alaihi salam da suka saba da annabi Nuhu suka saba wa Allah ruwan kogin ina Allah ya amfani da shi ba kogin ba alamansa a wurin sai Allah ya ce sai na gayyaci ruwan sama sai na gayyaci ruwan ƙasa shi Allah in ya tashi abu yanzu zai yi shi zai yi yanzu zai yi ya ce da muka tashi abu kuma gashi ya sa a kera jirgi jirgin nan al'adansa bai tafiya sai a kan ruwa jirgin ruwa ne amma ya ce annabi Nuhu ya kera taimako ya je nema ya taimake shi mutanensa za su kashe shi sun ƙi shi sai Allah ya ce tafi ka sassaka jirgi wannan an san ba ita annabi Nuhu yake so ba Allah ya sa wani ƙarfi kuri ya ce ka kera jirgi to jirgi dai gashi nan guri jigawa ce ba ruwa ba alamansa ba rafi a kusa annabi Nuhu bin umarnin Allah zai je kama sassaka jirgi mutanensa kuma suka zo suka same shi suka tsaya suka yi ta dariya
a'a mai wa'azi ya koma sassaka jirgi abinda suka ta fada masa kenan Nuhu ya labarin wa'azin kuma an koma sana'an jirgi yace in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru ku yi mana izgili amma in kun min izgili yau mu kuma gobe za mu muku izgili Nuhu ya gama Allah ya ce sai na gayyaci ruwan sama da na ƙasa eh fa bata na abuwa ba samai ma'in munhamir wa fajjarnal araba ba kogin a kusa ba dam a kusa yace ruwan sama muka gayyata da na ƙasa muka ce su fito kafin ka ce haka Allah ya ce falta kalba'u ruwa ya hade sai ga jirgi yana ruwa ya daga shi sama kawai don haka wa'azi Allah ya mana ruwan nan an yi wa mutane annabi Lutu bayan an dauki garin su an kife akan fada da annabi Lutu da kuma sabawa Allah da kuma auren jinsi ba a kasan nan an ce da an ce za a kawo auren jinsi a majalisa ba ko ku ji da kyau ɗan majalisa da musulminku da wanda ba musulminku ba ku ji da kyau Qur'ani bai yadda da auren jinsi ba Bible bai yadda da auren jinsi ba duk ya lance shi amma yaya aka yi jinsi biyu nan a Najeriya za su haɗu a teburi har su ce wai za su yi shawaran a wani addinin su to a na musulunci ko na kirista da Allah a cikin jinsi biyu nan wani addinin su ne wanne ne bangaren su addinin su ya yadda ai wannan babu to wannan wa'azi Allah yake mana yadda kuka ga mai dugurin nan sun waye gari kawai a cikin ruwa Allah na iya Najeriya ta waye gari a cikin ruwa kuma babu wanda ya sai tare shi don haka abinda ya faru a jihar Borno nan wa'azi ne Allah ya mana Allah ya mana wa'azi masu tunanin auren jinsi ku bari irin su aka yi wa mutanen annabi Lutu su kasar aka daga sama aka tafi da ita sai aka kifota bayan nan to shi tunda ba ruwa irin wanda zaka iba ka zaka yi wanki sai Allah ya ce to ayi ruwan bumabumin wuta su ko su ya gayyato musu mal aka musu bayan wannan aka musu ruwa mummunar ruwa sai da Allah da kansa ya kai wannan ruwan fa sa'a matsalul munzari na irin wannan ruwa na waɗanda aka musu gargadi suka ki wannan ruwa yayi muni to don haka muna kira ga hukumomi waɗanda suke duk da dai mun sani duk kiran da muke yi mu kiran mu bai zuwa ko ina ba mai sauraron sautin amma za mu faɗa shi Allah ya san mu faɗa don haka wannan musifu duka shukan mutane ne ƴan uwa musulmi abubuwa a Najeriya sun ƙi cinyewa wallahi shukan mutane ne shi Allah makullin yana hannunsa na kulle masifa yana hannunsa na bude masifa yana hannunsa duka wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa kuma babu wanda ya san inda Allah yake ajiye makullin bala'i da makullin alheri yace sai shi sanda yake so kurin ya bude wanda yake bukatar ya bude to in ka shiga Qur'ani zaka samu abu ne dan kankani Allah yace zai bude mana to amma an ki don haka abubuwan kaga ba su budu ba dubi abubuwan da ya faru mai duguri na Boko Haram yau shekara nawa kamar ana yaƙi da Amurka da Najeriya abu yaƙi cinyewa ga wannan na kidnapa kamar ana yaƙi da kanin Amurka da kan san dai Amurka dai ta fi ƙarfin Najeriya to a ce kamar Najeriya take yaƙi da Amurka kaga don bata ci da yaƙi ba za a zarge ta ba don haka abun ya zama mana gashi nan in an tura wanda zai sai a ce ai an kama shi da hannu shi ma a ciki haka abubuwa sai ƙara lalacewa suke ɗan uwa musulmi to don haka amma aka jajirce da musulmin da kiristan tunda ba an ce addinin da aka yi da shi a Najeriya ba kenan ko waɗannan jinsi guda biyu duka suna da littattafai da suke gadara da shi to dukkansu manual ne duk abinda za a gyara ƙasa ne a cikinsu amma gaba ɗaya an ajiye su kowa ya ajiye an tafi wani gudaba to kaga yaushe za a fita a irin wannan ƙanye ɗan uwa musulmi
don haka abin da ya faru a Maiduguri wa'azi ne wallahi yanda ya faru a Maidugurin nan Allah in an ci gaba da bata masa rai ko wallahi Najeriya za ta ruwa kurun zai mulke ta kuma a rasa daga ina yake ruwan annabi Nuhu da aka yi mutanen sa daga ina yazo ba kogi ba dam kawa farratun nuru yace gurin da ma wuta ake hura wuta ta nan na fara bullowa da wannan marmarin ruwa shikenan ko ina sai ya bude na sama Allah yace ya sauko sai Allah yace ruwan gaba ɗaya da Allah ya kira sama da na ƙasa yace mun haga suna rike fitowa Allah ya kira su don haka ɗan uwa musulmi kowa ya shirya abubuwa a yi gwamnati ta yi mai kyau talakawa su yi mai kyau kowa ya yi mai kyau wallahi ƙasar nan za ta gyaru ba wahala a wajen Allah wahalan dai a wajen mutane ne kawai jama'a tsakanin hukumomi da mabiyansu to muna roƙon Allah Allah ya kare mana bala'i a wannan ƙasa ta mu Allah kuma ya zauna da mu lafiya mutanen Maiduguri muna musu jaje dummi Allah ya gafarta musu kuma waɗanda suka rasa dukiyarsu Allah ya maida musu Allah ya kade mana fitina albarka alqur'ani Allah ya sa mu gama lafiya to Allah tabaaraka wa ta'ala yace la ikraha fid din babu dole a cikin addini duk wanda yace akwai dole a cikin addini to wannan mutumin bai san alqur'ani ba bai san musulunci ba babu dole addini imanin ka ne zai baka kai addini kuma shine zaka samu lada a wajen Allah amma don an dauko bindiga ko an dauko wuka an ce dole sai kai addini ah sai ka ce kai na ce mai kashe ka sai barka dama don haka ne ko in ka tafi yace to ba zan yi ban gadiyar ka eh ko ka da in yi magana da waki don baka san gaibi ba zuciyarsa sai shi sai Allah don haka addini abu ne na imani in kai imani to ka zo ka bauta in ka yarda ka yi imani to ka kulla alƙawari da Allah man babu mai tilasta wani ya yi addini zuciya ce take yarda da Allah ta yi imani da shi ta zo ta yi addini don haka duk abubuwan da ka gani ake tafiyarwa to imani a zuci ne ake tafiya da shi yan uwa musulmi Allah ya ce kad tabayyana ar-rusulu min al-ghayy amma fa abinda Allah ke faɗa haƙiƙa shiriya ta bayyana bata ta bayyana shiriya ta bayyana kuma bata ma ta bayyana shiriya a fili take bata ma a fili take to don haka kenan kana da zuciya guda ɗaya ana buƙatar zaka zabi wanda yafi maka to idan ka zabi shiriya da kanka aga imanin ka ne ya kai ka in ko kace kai batan zaka zaba shi ma dai wannan dai rashin imanin ka ne ya kai ka kaza ga bata kai ka zaban ma kanka wannan hanya to sai Allah ya ƙara bayani yace fa man yakfuru bi taguti duk wanda ya dinga kafircewa tagutu manan tagutu tsari wanda ba Allah ya tsara ba wanda ba Allah ya tsara shi ba tun daga tasakan gumaka har zuwa bautawa waliyai duka Allah bai tsara bauta musu ba Qur'ani kawai ya saukar yace ga Qur'ani na mala'ika Jibril ka kaiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Annabi Muhammad ya kaiwa mutane na Annabi Muhammad ya iso da Qur'ani sakon Allah kenan yan kuwa musulmi to don haka shiriya ta bayyana bata ta bayyana inji Allah amma wanda yayi imani ya dinga kafircewa tagutu duk wani tsari wanda ba na Allah ba wa yu'min billahi ya tafi yayi imani da Allah shi fa sai abunda ya tsara abunda Allah ya tsara kaf yana cikin alqur'ani Allah ya ce to wannan mutum faqadistam saka haqiqa yayi riko bil qurwati da wata irin igiya malan ku sai ku ji bayanin ta yace alwuqa amuntacciyar igiya bai tsaya nan ba yace dujjan duniya da aka mata lamfi samal habata tsinkewa shine littafin Allah wallahu Allah sami'un Allah mai ji ne li aqwali ibadihi Allah da yana jin maganan bayinsa ko ina suka yi magana alimun bi ahwalihim ko masani ne da halaye duk inda su shiga Allah ya san halin su yace malam Musa الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور
buɗe mana. Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumati. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allahu Allah yace Allah kaji suna malam bai canzuwa bai murduwa Allah Allah ne eh kware da gaske ko wane yare kazan kazo kace Allah ka tsaya amma ga da wani abu da zaka je kuma to Allah mai wannan alqur'ani waliyul ladina amanu shine waliyin wa'anda suka yi imani shine mai kare wa'anda suka yi imani shine mai taimakon wa'anda suka yi imani yukhrijuhum yana fidda su minaz zulumati daga cikin dukkai na bata ila nuri izuwa ga haske na addinin musulunci musulmi kenan mu'minai wallazina kafaru wa'anda suka kafirta kuma awliya'uhum aghutu wa'anda suke zibantan su wa'anda suke so su kariya a wajen su aghutu sune aghutu wa'anda ba Allah ba ga wa'annan jinsi Allah ne dai taimake su zai kare su ga wayannan jinsi gumaka ne da su kare su da Allah ya su kare ba su kare ba kariyar Allah ita ce kariya zai fudda kai daga cikin dukkai daga cikin bata kai ka zuwa ga shari'a ɗan uwa musulmi Allah ya ce su ku dagutu idan suka jibanci mutu yukhrijunahum suna fidda su ne minan nuri daga wannan haske na addinin musulunci ila zulumati sai su kai su zuwa ga dukkan irin na shirka ula'ika irin wadancan jinsi kuwa ashabun nari sune dan wuta hum fiha khaliduna Allah yace an kaddara musu dawama a cikin wuta har abada sai yace alam tara ila alladhi hajja ibrahima fi rabbihi an ataahu allahu almulk yace id qala ibrahima rabbiya alladhi yuhyi wa yumiit قال أنا أبوي وأميت نعم. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين الله يأتي تاريخ زوغ منزون الله yace alam tara baka gani ba annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu shakka annabi muhammadu sallallahu alaihi zamani da annabi ibrahim ba don wannan kisa ta faru lokacin annabi ibrahim tare da wani kafiri da maluma suke kiransa na maruzu a kasan iraki to Allah ke so ya fada ma annabi wannan kisa yace alam tara baka gani ba koda bai gani ba kai ka san qur'ani wa lam tukhbar fil qur'ani ya rasulullahi yokore da baka gani ba qur'ani ba baka labari ba annabi muhammad ya bashi yace ilal ladhi izuwa ga wannan kafiri hajja ibrahima yayi mummunan jayayya da annabi ibrahim fi rabbi ai fi amri rabbi ibrahim a cikin al'amarin ubangijin annabi ibrahim an ataahu allahu almulka wannan kafiri don allah ya bashi mulki ya jabbaranci idh qala li ibrahim lokacin da suka kara da annabi ibrahim yace masa rabbiya yace ubangijina alladhi yuhyi shike rayawa wa yumit kuma shike kashewa yace ma annabi ra abinda ubangijinka yake yi kenan yace eh qala sai yace wa ibrahim yace ana nima da ka ganni uhyi ina rayawa wa umit kuma ina kashewa anan yayi daidai da wa kenan ya daidai da Allah Ibrahim kenan to maluma ka san ba za su bar shi ya wuce haka ba to sai aka ce ya gode yanda zai raya sai ya kamo mutane guda biyu kar ka tambaye ni aya yau tarihin kawai nake ji dardau eh wani ya kawo mutum biyu sai ya yanka ɗayan Abdullahi Sauri abin nan ko mala ka ji kunna sai wannan ko shiga cikin gida dai kafin nan ko shi kenan sai ya kawo mutane guda biyu da ya kawo mutane guda biyu sai ya kashe daya sai ya ce daya ya tafi yace wa annabi ran to ka gani
sun banda kafiri wa ya sa musu ran kafin ya kira su kaga wannan kafirin bai da hikima yawwa da lokacin ya kamata yayi naka mutanen take ya kashe ɗaya bar ɗaya ce gashi ni ma nayi amma kaga ba shi ya sa musu rai ba kaga kafiri bai samu daidai ba anan to duk da haka annabi rai ce to naji inna Allah ko fa inna Allah yace to shi Allah na ya'ti bi shamsi min al-mashriqi yana fitowa da rana ta gabar inda take fitowa tanan Allah na yake fito da ranar sa Ibrahim yace masa fa'ti biha min al-maghribi kai kuma yanzu ka fito da taka daga yamma ta Allah ta yiwo yamma kai taka ta yiwo gabar to hadu to rana ba abun da zai kira bane yace ta zo bai isa ba tana sararin samaniya don haka da aka ce ya kawo wannan kaga ba zai yiwu ba to daga nan fa sai daga nan kawai sai ya kama zage zage shikenan fa buhita alladhi kafar sai wannan kafiri ya diba wuce ya san babu ran da zai kawo rana daga yamma yadda Allah ya yi ta a saman nan a tayyo nan to haka take ɗan uwa musulmi shikenan fa buhita alladhi kafar sai wannan kafiri malam ya dima wuce ya kama zage zage yana ta maganganu shine fa buhita wallahu Allah la yahdi bai shiryar da alqauma mutane azzalimina wa'anda suke azzalimai sai ya ce mana aw kallazi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhi qala anna yuhyi hadhi illahu ba'da mawtiha na'am فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَهُ قَالَ كَمْ لَبِثْتَ قَالَ لَبِثْتُ يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ قَالَ بَل لَبِثْتَ مِئَةَ عَامٍ فَانْظُرْ إِلَى طَعَامِكَ وَشَرَابِكَ لَمْ يَتَسَنَّ وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير bayan isa muqabalan annabi ibrahim da wannan kafiri sannan Allah ya kawo kissa ta biyu yace au dan yace alam tara ila allazi haji ibrahima isan farko kenan yace au koko kissan kallazi wannan marra da yazo ya wuce yana tafiyar sa da dan jakin sa da dan abincin sa yana tafiya kan jaki sai yazo ala qaryatin akan wata alqariya wa hiya khawiyatun alqaryan tana yamutse Allah ya yamutsa ta gaba dai an birkice garin da mutan garin da garin duk Allah ya yamutsa shi ya kife garin ala urushiha akan digadigenta malan gari ya rusa da mutanen ciki qala wannan mutumin da yazo akan jaki din sa yana tafiya sai yazo wannan gari ya tsaya ya duba ya duba anna li ta'ajjubi kenan yace yanzu wannan ta yaya yuhyi hadhihi Allahu da aka ce Allah zai tada mutane ta yaya Allah zai ba tada wannan mutane da wannan gari ba da mauti ha bayan rushewa gari a mutu din nan malam kun ji wani shi kuma wanda maluma suka ce masa Uzairu ko eh Qur'ani dai ya kira Uzairu to amma nan dai an ce aukal ko kaman wannan to maluma suka ce Uzairu ne wai yazo zai kujakin nasa shikenan yace yaya Allah zai tada wannan yanzu bayan mutuwa yana fada fa amatahu Allah sai Allah ya kashe yace kai ma mutu a wurin ya hada da su malan da Allah kuji fa amatahu Allah sai Allah ya kashe shi da ya kashe shi a wurin mi'ata amin sai da yi shekara 100 a kwance a wurin Allah ya manta da wannan matsalan kawai ya tabe wani albarkar sa eh ya bari nan ajiya shekara 100 ta cika thumma ba'athahu sai Allah ya tada shi kai banda Allah ba zai ba ku wannan labari kai eh
mala tarihi sai alqur'ani qala allah yace masa shi allah ai bai son kai musu da shi yace kam labista kwana nawa kai anan qala sai yace labistu na zauna anan yawman yini daya aw ba'da yawmin ko kuma rabin yini wato a irin yanayin da aka kashe shi dai a yanayin aka tada shi in ma da safe yazo to da safe aka tada shi in kuma ya doshi rana to da lokacin ranan daidan da aka kashe shi doyen aka tada shi sai fa irin wannan ansa abu adarun kana sai Allah ya ce bal ba yini ko rabin yini ba labitha mi'ata amin ka zauna anan shekara 100 malar Allah kuji kuma ga jakinsa yazo da shi ga abincin ta da zai ci don haka yanzu ba jaki sai shi to sai Allah ya ce masa fangurgo na ila ta'amika duba abincinka da kazo da shi shekara 100 ku bi Allah wa sharabika da abun shanka idan ya duba abinci ya taba abinci Allah ya ce lam yatasanna ko canji bai yi ba idan da dumi yazo da shi da dumin sa ya same shi inda sanyin sa yazo da sanyin sa ya same shi inda zakin sa yazo da zakin sa ya same shi inda tsami yazo da shi dama to yanda yazo da shin nan haka yake Allah ya ce ko canji bai yi ba malam shekara 100 malam wanda bai yadda Allah yana da kurara ba shi ne kafiri yan kuwa musulmi lam yatasanna Allah ya ce ba samine ne wanzur ilahi marika ina jaki babu jaki yace to sa ido ilahi marika zuwa ga jakinka kuma in ka sa ido zuwa ga jakinka yace masa menene walinaj'alaka abunda yasa maganan da kai nan ne muka ya mutsa kaga don mu sanya ka zama ayatan li'e da mutane kar wani ya sake shakkan zai ta da kiyama yasa na saka ka zama aya malam ku ji wannan mutumin da shi da Allah yace wanzur ilahi marika ka duba jakinka ka sa ido ka kal ka kalla wali naji alaka zamu maka ka don mu sanya ka ayatan linnasi ka zama aya ga mutane ko nan gaba wani yana so yin musu zanta da mutane a ranar kiyama kare kuskura wanzur yace ka duba ilal izami sa ido kana kallon kasusuwan jakinka kaifa ka ga yanda nun shizuha bizai au birra'i ko nun shiruha haka ne goma lan gali kaga yanda zamu har hada wannan muta da kashin mu jojjona shi akan idon kashi zamu yi Allah ya jojjona masa kashin jaki kamar yanda kashi jaki yake summa nakasu ka san kashin ba daya bane ga na haka duk dai abinda jaki yake dauke da shi na kashi a sunkuyen nan Allah ya masa wannan gangan jiki summa sannan nakasuha akan idon sa Allah ya ce muka tufatar da lahama naman jakin nan jaki ya dawo da naman sa da fatan sa kawai ga jaki yana kada kunne a gaban sa balamma ta bayyana lahu lokacin da jakin nan ya bayyana gare shi jakin sa ya dawo inda yazo da shi ya dawo qala wannan mutumin sai yace a'lam ba alimtu ba a'lam sai da yasa alifu tahdid don akan idon sa akai kamar yace duk duniya na fi kowa sani annallaha lalle Allah ala kulli shay'in a bisa dukkan komi inda yace zai yi shi gariro mai yawan iko ka ji inji wannan mutumin yace mana wa idh qala ibrahim rabbi arini kayfa tu'minu ka ji ba addini ba qala awalam tu'min Allah Allah ya bada ba walakin yatma'inna qalbi qala faqud arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma da'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna allaha azizun hakim wa idh qala ibrahim annabi muhammad ga wani labari kuma inji allah sai yake fada masa wannan tarihi duk allah yake ba annabi muhammad yanzu muka same shi a qur'ani ina so in baka tarihi lokacin da qala ibrahim annabi ibrahim yace
wato kamar yace yace mini ni Allah rabbi ya ubangiji na inda annabi Ibrahim an ce kana raya mutane in an mutu ka ani ni kadan goda mimuna kai ba ga yanda tuhil mauta hanyar da kake bi kake raya matattu in sun mutu mallan kaji annabi Ibrahim ba shi ba kala sai Allah ya ce ma annabi Ibrahim ya ce na awalan tu'min da na faɗa ba ka yadda bane kala maza ya ce a bala Allah na yarda na roƙe ka ka gwada min ne walakin li yadama inna qalbi don in gani zuciyata ta ƙara natsuwa ya Allah don shi mai wazi ne idan ya ga dal shi sai ya yi bayani kala so sai Allah ya ce zo fa khudhar ba'atan min at-tayri je ka kama tsuntsaye guda hudu kowane iri ba ga malume sun ce hankaka da a kowane irin tsuntsu kawai khudhar ba'atan min at-tayri arba'atan hudu tsuntsaye hudu kawai idan ka kamo su annabi Ibrahim fasurhunna ka hada su bude ka dake su ya mutsi kenan bayan ka dake su sun koma mi kenan sun zama gari fasurhunna ilayka ka dake gari zuwa gare ka gari yana tare da kai ثم جعل على كل جبل منهن جزءا sai ka samu irin dan falale kun san irin falalen nan ko na cikin gona ko na dan fa haka fa haka ka samu guda hudu ka dauki gari ka riba garin tsuntsayen guda nawa ne to ka riba garin kashi hudu kowanne dutse ka je ka sa masa kashi daya idan kai ka koma gefe in ka koma gefe thumma da'hunna ka kira tsuntsayen nan ka ce su zo maka idan ka kira ya ati na ka za su zo maka sa'ayan suna sauri suna masu rai annabi Ibrahim ya koma gefe yace tsuntsaye su zo kawai sai dai ya ga abu yana haduwa kawai Allah ya hada masa wannan tsuntsaye a gaban sa sannan tsuntsaye suka zo masa mala imani ya karu to shi ma annabi Ibrahim Allah ya ce masa wa alam daga yau annabi Ibrahim ka sani anna Allah lalle Allah azizun mabuwayi ne Allah bai taba ce zai yi abu ya gagare shi ba shi ne azizun daga yau ka yadda Allah bai taba ce zai yi abu ba har wani ya shakkan zai gagare shi kuma hakimun gwani da ƙara dokokinsa malam Musa sun ce wannan lokacin tashin karatun yayi abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da kuma sauraro Allah ubangiji ya sa mana amiza ne ba mu yi kan aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayen mu ya gafarta dukkan san uwa musulmi akwai wata baiwar Allah kuma Aisha Kidenuwa anan gidan su Tijjani ita kuma fata da lafiya tana fotiko jiki ya abin ta ya mala mata wallahi muna addu'a Allah ya bata lafiya Allah ya bata nenuwa lafiya Allah ubangiji ya tashi ka fadanta Allah ya yassare mata ya kawo mata sauki albarka alqur'ani Allah ya sa mu gama lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa afu anna wa ghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin Thank you.